Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Namaleko TV. Za ku nishaɗantu. Mutumina. Na? Yawo kwana. Lafiya ƙasan. Na dumame ne. Kai, sai wani dumame, ai dumame sai mata a cikin gida. Dumame. Ka. Na so in ba ka labari ne wa. Amma na fasa. A, ba ni kana zan shiga gidan samu dumame. Me dumin shi ma. Na yi tsintuwa ne, da na biyo kwanan kaɗai. Sweet! Kai tsintuwa? Ka ganta nan. Abokina, ka ce ka tsinci Android. Kuma ka ga Android ɗin nan za ka shiga Google. Ka ga duk abin da ke faruwa duk inda za ka je ma za ta faɗa ma wannan. Me kake yi yanzu? Ina shiga Google ne. Goggo. Google. Kaga za ka ga bidiyo, za ka ga hoto. Kai duk abin da kake so za ka gani. Za ka ga bidiyo, za ka ga hoto, ba abin da ba za ka gani ba. Duk inda za ka je ma za ta iya faɗa ma inda za ka je. Hawa. Wallahi. Allah biya. An riƙe ta nan, ka riƙe ta da kyau. Ka san kai na san ka za ka iya da ita. Ko dai riƙe ma ita. Ka ɗauke ni yadda na ɗauke ka ne. Ni da loto ne. Wai dan ka kai da ita. Kawo mun dumame sai mu baka. Kaji. Yau ba to zan je an kawo dumamen nan. Eza wuyak, aka sama ina wuyak, laka toma. Kai ba ka wani gani wallahi tallahi. Kai duk shawon ne kawai haka yi za ba ka ganin mutane. Wannan irin damage ne da Allah. To kai ne kana tafiya kana buge mutane. Ga wanda wani irin hauka ne. Anta maridun, anta daƙiƙu, anta fagal. Kai kaɗai ba? Duk kai ne. Na neman ka ne daman fa. To gani. Ka zo kana bankaɗe ni kana To magaji. na ji faɗi magana. Ba ka ce ana bincike ba a waya. Ana yi. Wannan ɗan shaggen wanda ya wuri kamar gidan namun nan. Ya ji ya daddake ta yanzu ka tambaya mun Google ɗin nan. Sweet! Me ta mishi? Kuma ka duba mun bidiyon ma inda so samu. Duka abin da ya dake Wani irin duka ne mata? a gidan nashi.